To ita fa rayuwar nan yanzu wai me ya kamata yi? Can ni ga ba kuɗi kuma ga lamarin nan da amma na san me zan yi, gona zan je in siya kuma wallahi in na sai da gonan nan wannan karan ja'ihi ya faɗa yan garin su bari in je kuma in na ga dama ma shi zan je in nema in siyan mata gona. Wai mutane amma bari dai kawai tun da Allah ya sa na wani ɗaura wannan faɗa mara ina mai tabbatar kai mutumin nan wai kun kuya gari ba fa gari wa kun tabbata ba labari dan kai ga nan na ne ka na so a ce na same ka domin akwai wanda nake so ku yi maganin kwanan nan ya buwaye ni yanzu ya warar da na fa yanke gona zan siyar in dai kuɗi kuke bukata da akwai ka sha tema yawa ka san me kana ji ya za a yi so nake ai maganin sa ku je da daddare ku yi mun kaca ne zan ba in dai kuɗi ne ba gona ta zan je ta nan har yanzu zan je in sai da a'a kuma tun da nace ma zan sai da gonan nan akalla tun a baya ta yin da aka yi mata ba kaɗan bane to bara tana yanzu zamani ya canza ni dai buri na in na ba ku wannan kuɗin a ce kun gama da magana da yanzu me shi wancan da yake halala ta shi kuma menene matsayin sa nan a ina so zan wuce gona karfe biyu kuma ka san ai to yau wahi ne yau to ba matsala to yanzu ka dan dafa ni in ka dafa ni na tafi dai shikenan kawai yau wato ai shi ne ka san matsalar ita rayuwa ba a so a ce bari ma ta nan zan fito zai in nayi to ni haka yau ba gona za ka je ai bari je Allah ya sa ma an same shi a gidan idan baya gidan salamu alaikum to ko ba salamu alaikum wanne ya kawo ka gida a'a ka dakata mana me ya kawo ka gida magana ce na zo gona zan siyar maka gonan dai gona insha Allah gona zan siyar ma dan dawo mu zaura kana ji Allah ya yi ikonsa bayan mun rigima yanzu ba wata magana rigima ba kuɗi ina magana rigima gona ce zan siyar ga rogo ga gyada ga hatsi ga gero to na zo zan siyar maka idan amma fa da kuɗi da akwai kuɗi ko ba kuɗi yanzu ai akwai shanu Allah to yanzu tun kana ji ba saniya za a bani a'a dan mu ya kai ka yawa a'a to ba ni kuɗin fa na matsarki gaskiya ba ka damuwa Allah ya sa to yanzu za mu je yanzu nan da kai sai in nuna maka kana ji tahi ma ai in kuma da mu tahi dai mu je in aka gani a'a to mu je ka ganta in ka ganta in ya so ka ga daga baya sai ka faɗi abin da ba na so kowa ya gini dan ka san me martaba ya ji hana ni haka baya ma zan sai ya hana ka tahi mu je ka gani yau ni da kai bai na ga gona a to kuma aba kai wata higa ta yahudawa ai higa ta yahudawa ai yanzu ni ba ni da amini kamar ka gaskiya ni ma na ga tunda Allah ya sa abokin yanzu ba in ba kaunarka nake ba zan siya ma da gona to alhamdulillah kana ji yanzu nan mu shiga ka ga nan rogo nan rogo ne nake faɗa maka nan iya ganin ka kalli mana iya ganin ka rogo ne kuma nan kana ji nan idan ka kalla za ka ga hatsi ne dawa ga gyada to yanzu ka ga dai ƙarshen gonar ba wai ka gano ƙarshen ta bane to tunda Allah ya sa ka ganta nawa ka siya miliyan 5 zaka bani ni ba kawai magana ka tsari ni da samu to kuma ko da kuke kana fa da hannu to hannu ya sai da su duka ne a'a to kuma wannan gonar ita kuma bata fi hannun ba yanzu fa ka ga kaka ya kusa wannan rogon nan gaba kuɗi dawan nan saura kwana nawa ka girba to wannan dawar hajjiran gaba ɗaya kuma iyalan da duka ma zan siyar maka in huta duka fa ni na san me zan yi ni na san me zan yi ba ruwanka ni cewa mu ga gonar da yawa kana ji nuna mun yanayin kaga nan rogo ne Allah ya safkar da rogo a gurin kuma rogon ba kaɗan ba ko ba gaskiya ba za su ci abinci a gurin a ga yi na gama ni ya mai kaunar ka ne kana ji to ka ga yi ka wannan dan wari ne wannan mai jan ganyen shi ne dan wari a yau ya ka dafa a yau wannan kuma dan tunkunawa ne ka san tunkunawa a ba fa gari ba dan tunkunawa an ce akwai dan dako yau dan dakuwa ni ma ganyen irin wannan ne ina da hi a can haka kana ji waccan kuma da muka baro ta bayan mai wati nan kuma zo nuna maka dawa ai malam baka da matsala abinci ba komai banda fa baka da matsala abinci to wannan kaga dawa ce na san kana ji to duka haddawa za a ce wannan kuma mai ita ma har ita haka ban sai da gida biyu zan sayar to dai miliyan 5 zaka bayar in ka siya in kuma baka siya ba to a bar magana
gaskiya sai ka rage mu miliyan 5 na cire ma 500 in ka siya to maitan na cire ma maitan zan siya to zan siya magana kuɗi mu je gida mai gari ba na so ya gani ba ka son mai gari ya gani ba na so mai gari ya gani an gama in dai gona da an sai mu na sai a kuma waye gada takki ha babban ku ne ba to kuma shikenan an nawa gare ni mu je gidan da kuma ha ni ne gida mu yawa amma fa zan cire na dahuwa a zan cire na dahuwa to ba da yawa zan cire na dahuwa yawa masha Allah yanzu gidan za mu je yanzu gidan shiga za mu yi tare ko kuwa ya za a yi to ya ebe san halina ba ai da ya san da kudin shi zan yake shi kyale shi kuma gonar ai ta mai gari na siyan mabata na siyan mabata bari yau a'a kai yace kudin ma yana dakin ko yana dakin ko ne ko ya barbar to a 500 na rage ma da mu yi ne kawai abin da na rage ma mai ta kawai na rage ma yau a to kuma ni gani nake ni ba gani nake ba ina ruwa na da kudin ka to su a haka suke ko haka suke ko to haka suke sun jika cif to na gode yanzu na gode kawai je ka ba ruwanka je ka nan kayan karatu ne to na ka san kuwa mutane ba tsoron Allah ne da su ba tunda Allah ya sa suke gana sai da gonan nan ya ba to matsalar ka samu kudin magurin irga amma nan bari yawwa ga wani guri bari in dan labe in dan samu ka san yi kudi idan aka ce kudi baka samu malafa ba alƙur'an kudin ne kai jayi dan iskan gari to ai bari dai mu ga in zaro sa a hankula to ai yawwa na yau kai me kai ka ya za ina ina kudi ka a gyaro da lalata to kudin ma na fasa irgawa na bari kawai guduwa yara ba za su baka kai ka sake ba ai wani je ya samu su ma kwatu dakata kai ba kwa jin magana ne da Allah ku dakata wannan hauka ranka yi sana ba da suna to wani kuma to ko shi ne kake faɗa mun barau wallahi baya jin magana ya gida ya gari harkar nan ba komai yayi masha Allah masha amma ake ciki yanzu kudi ya samu kana ji ya ake ciki kana ji kudi ya samu to kuma tunda kudi ya samu yana ce bari in yi wata wajen ku ma ya sa na fatsa ma nake karka damu kana ji wannan ai mai sauki yana nan alabai sauki ya ma bani kudin ya bani kudin kuma ya maida wani kudin ina so hi ma a karɓo min kuna da percentage ba ku da wata matsala yauwa ba ku da wata matsala ja'e yana nan a gindin mangwaron gidan yake baki a gindin mangwaro yana nan ya sunan garin nasu ma sunan garin su nan hayin kwari ne hayin kwari anan yake anan yake inda ne jiya na haɗu da kai wannan to ƙauyen hayin kwari anan yake ba kwaki ba haka iya bakinka na sani na sani Allah ya ba wai to ni da nazo da kayan karuwa kudi ne fa nazo muku da shi to waye ne mai sunansa jaye sunan wannan fa su ba sa gane Hausa je na nuna mun wannan ka daina nuna mun ka bar wajen nan saboda to yanzu zan koma zan koma a cire takalmi zan koma ba a zuwa irin nan wajen kai sai ka gane ne ban sani ba wanda ka je walo ni a waya wallahi ba kira ni a waya a'a ka san mu ba ma san mamaya ne to sai su da ta mamaya ka kawo ni zan tafi to karka